Nine. Lafiya kalau. Ya gida? Lafiya ne. Bara. No. Allah ya ban mu tare bara. Amin. Bara. Har abada ba a cewa mutum gaskiyarsa ta kare sai dai a ce ƙaryarsa ta kare. Okay. Kin fahimce ni? Haka kawai Allah ya sa mun kaunaki a cikin zuciyata. Ko raina a ɓace ki in na ganki sai in ji wani daɗi a raina. Nagode. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Nayi ki gaya min sanda babanmu zai dawo. Kinki tunda ba babanki bane ke kaɗai, babanki ai babana ne. Haka ne. Ai ya ma kusa dawowa haka in kace. Ran nan ma haka kika ce min wai ya kusa dawowa. Ina ce ta gaya min ya kusa dawowa. Kin san me yasa na damu da ya dawo? Saboda magana mai ƙarfi ta shiga tsakaninmu da ke. A ce na kawo kuɗin aurenki shine ni abun alfahari a cikin zuciyata kullum shine tunanina. Me kake sauri? Ka bari ya dawo a abin a hankali. Bara kenan. Ai ni gani nake kamar za a kwace minki shi yasa din na kiɗime a rayuwa. Kwacewa? Waye isa? Ai ni wallahi ban da wata matsala. Kai in dai ba daga gurin ka bangaren ka matsala za ta fito ba ni ta bangare na baka da wata matsala. Ni daga gare ni a samu matsala? Waye sani? Hab. Yadda nake ƙaunarki kamar na haɗiye ki a samu matsala daga gare ni. Ko za ka gwada haɗiye ni? Sai dai sake aljihuna na dama in dinka yawo da ke. Na je dandali jiya na kai na kawo. Ni ta zirga-zirga na rasa wa zan samu in tambaye shi ke. Sai na kasa. Sai wannan kawar take da na gani. Da gidan malami ni san su. Ni ce ina gida ban fito ba. Ka san inna ita kaɗai ce a gida ba daɗi ita fita ina barin ta a gida. Su kuma har kullun iyaye suna so su ga ɗansu yana kusa da su don yake taimaka musu. Shine babban nasara a ce kullum kana tare da iyayenka ɗauko wannan mai da wancan shine nasarar ai.